sun hanci har rashin wayo ya gani a kasata fanni nazaro nan ma an sa min ma ai gyara ba tauye haƙin kowa mazaje da su mata kada kai yau to duka mu za mu yi yau ai gyara duka dai na san kun san har yanzu kasar mu tana wani hali kullum fama muke da wanda suke kaunar su ci zali wanda muka su shine duka su tare da loli ba mu yarje ba kowa ya taba mana to ayi gyara fanni nazaro ma baba ya tsaya sam sam da kafofi alhamdulillahi akwai canji ana ta fada a kafofi dukanin wata addanci ba na to baba ya rufe shi da murfi duka mun shaida mun ji mun gani duka to ku rubuta a cikin ikon Allah ya magance wasu da dama burin shi a kullum ya zamo talaka ya ji dadi shi ma dukkan sakonni suna zuwa mana kan wannan alfarma yawan cuta duk sun ragu yau shi ne ya yi gyara asibitoci duka an gyara mana yau da iba matsaloli kayan aiki na zamani sababbi ga su a kwali ya ce matsalar ta kare insha Allah to ku rubuta talakawa a kuda daya ga takin zamani to duka yayi rabawa da abun feshi maganin kwari duka yayi shikowa injina na ruwa dan noman rane ma domin talakawa wannan kiwo ya duba yace za a yi gyara da dabbobi nan manya da kanana dan talakawa ga abincin su na kiwo kar da a gansu a gonar kowa alhamdulillah noma kiwo ya gyara ku rubuta fannin sufuri ma baba ya ce tilas ya yi gyara hanyoyi duka na kudu da arewa gani wadda saura tituna na da an fara dukkan ba mu mamora wasu ma ayi tuntuli an kare wasu yanzu kaɗan ne ya saura sannan hanyoyi ma na jiragen karya ce a yi gyara ganin sababbin jiragen karso ma aka jera da akwai masu amfani da lantarki duka sabon kira baba zai kawo kuma su ma ana ta aikin to ku rubuta makarantu kan gada har manya yau duka ba matsaloli ya kirkiri yan fawa a cikin education na yi misali domin karin koyarwa don ilimin yara na ya daure salari na suna tafiya nomal domin ya cire mu a hali wanne ilimi baba yana yin mamun ganshi a fili baba ya daure ko ta ina sandan ya rufe da makuli domin gyara yake wannan duka mun gane sana'o'i ma ga matasa baba ya duba shi ma duka yanzu ana samu duka ana yi musu alfarma bashin wala yanzu idan aiki fa kake yin nema musamman ma a ce in kayi karatu bashin fama cikin sauki matasa gashi a yanzu suna da ta girma ba zancen uwa ka sani kowa ya san kafawa zai yi ma masu daukan asalari na mutane dari har goma duka baba yau ya take su yana aiki ku rubuta samu da wadata gadoji ma baba yana ta gini manya a kasata a kudu da arewan
fushi kan kota ina ba ya bambanta haraka na wuta duka nan ma yace za a yi gyara wutan lantarki yanzu ta tsaya mana tartai karko dama yana a cikin ajandun baba a cancun farko ko ina ya haska gashi wutan lantarki doko rubuta shine matsalar mu da farko tunda baba ya gada kan ministan yanzu da kanshi ya dauko yanzu ba a sata koko cuwa cuwa ko ban yayi karko kene NPC ta hamaka domin aikin da ya dauko duka mun shaida nan ma shi ya tsaya domin ai gyara ayyukan da baba ya yi wa mana to ya fi karfin ma fanna irga mu ido mu dune ya san kima komai nisan hanga baba ya yi komai cikin tasar nan mun gode ku rubuta